أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله منا كرشان سورة الذاريات. na ɗauka wancan karan za mu karisa, za mu tashi aya 46 wa qauma nuhin min qabl. bismillahir rahmanir rahim. Wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin. Da mutanen nuhu kafin nan, in ba manta ba dan dauko magana ne dangane da kareta wanda Qurayshawa ke ma wannan manzo sallallahu alaihi wa ali, sai kuma aka ba da labarin haka nan ma al'ummun da suka gabata suka karyata. Aka ba da labarin mutanen Lut da ainihin aka halaka, labarin wasu baki da suka je mai Ibrahim, sannan sai aka ce kuma wa fi Musa, wato akwai aya aka wata rakna fiha ayatan lil ladina yakhafuna al'azab al'alim, shine magana. Wato halaka mutanen Lut alƙaryar su aka an aje shi ya zama aya ga duk masu jin tsoron azaba mai radadi. Wato su san cewa duk lokacin da Allah ya aiko manzo, in ba a bi shi ba to Allah yana kama alƙarya. To sai ya zama wannan aya ce an bar inda aka halaka mutanen Lut aya nana, sai aka ce wa fi Musa ma'ana ayatun kuma lilladheena yakhafuna al-'adab al-alim. To sai kuma ana kace wa fi adin idh arsalna alaihim rasuma, wato wa fi adin ayatun kenan, kaman dan farawa wa tarakna fi ayatan lilladheena yakhafuna al-'adab al-alim. To sai wa fi samud shi ma aya ma'ana. To sai wannan sai aka ce wa qauma nuhin, ba a ce wa fi qaumi nuhin ba, kamar yadda siyakin karatu ya koro wa fi kaza wa fi kaza. In aka ce wa fi qaumi nuhin min qabl ya zama daidai da siyakin abin da ya gabata. To haka zalika kamar aka ce wa qaumi nuhin min qabl yayi daidai, don a wata kira'a wa qaumi nuhin, wato wa fi qaumin nuhin aya kenan, an dan fara shi akan. To amma wa qauma da kamar da yazo nan da nasaba ba wasali kasar. Wa qauma ma'anansa in ga ce wa qaumin nuhin ka dan fara a na baya kenan, ka sa wa fi qaumin nuhin, wa fi qaumin nuhin. A in ka ce wa qauma kai masa nasaba ne bisa takdirin fi'ilin da ba a ambata ba, ma'ana wa ahlakna qauma nuhin, wa ahlakna qauma nuhin. Sai aka ce wa qauma, har wala kamar yadda muka halaka mutanen Lut da mutanen Ad da Thamud, to haka ma muka halaka mutanen Nuh. Wato an dan bara shi a fi'ili muqaddari wa ahlakna qauma nuhin min qabl, ma'ana sai aka ce wa qauma nuhin min qabl, mun halaka mutanen Nuh kafin nan kamar da muka halaka wadancan. Innahum kanu qauman fasiqin, sun kasance mutane fasikai. Ma'anan fasikanci shine fita da'a. A asalin kalman fisk a luga khuruj, fita kawai. To amma da ake ana yawan istimali dinsa a wajen fita da'a, sai ya zama an ce mutum fasiki ne, ma'ana wanda ya fita daga da'an Allah ke, mai sako ke. To su mutane ne fasikai, mutanen Nuh sun ki karban wa'azin Nuh alaihi salam, wanda yana kiransu shekara da shekaru. To wannan fa ishara ne ga waɗannan mutane da ake musu wa'azi yanzu. Wannan manzo ya zo yana musu magana, su kuma suna shigen irin abin da waɗancan suka yi, ma'ana irin abin da ya sami waɗancan shine su ma zai same su. Yau abin da nufi kenan, kamar yadda aka halaka waɗancan su ma za a halaka su, tunda kamar yadda aka aiko ma waɗancan annabawa suka kibi aka halaka su, to su an aiko musu da annabi sun ci su bi, saboda haka yanzu ya rage halakakkiyar. Wasama abane na ha bi aidin wa inna la musi'un, sama mun gina ta da ƙarfi. Aid
ma'anansa ƙarfi, domin yad da a lugar larabci yad ana istimalinsa ainihin ana istimalinsa a ma'anan ƙarfi. Hannu, kalman hannu a luga in aka ce kamar faɗin Allah ta'ala wannan cikin ibn babawai yana cewa ainihin ruwaya daga Muhammad bin Muslim ya ce na tambayi Abu Ja'far alaihi salam fadin Allah ta'ala ya iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yana kai su daga abin da na halitta da hannuwana. Qala al yadu fi kalam al arab al quwwa wan ni'ma, yace ma'anan yad hannu maganar larabawa karfi da ni'ima. Wato akan yi amfani da kalman yad a ma'anan karfi, akan yi amfani da ma'anan yad a ma'anan ni'ima. kamar yadda yace wadhkur abdana Dawud dhal aid, sannan kuma yace was-samaa banaynaha bi aidin, da kuma ce wa ayyanahu bi ruhil qudus, duk ma'ana ya karfafa su. Dhal aid ma abota karfi wajen ibada, sama banayna bi aidin da karfi, wa ayyanahu bi ruhil qudus muka karfafa shi, wa ayyadahum bi ruhin min kai ya kaira shi ya karfafa shi daga kalman yad. Kuma a larabci sukan ce fulanin indi ayyadin, ili fulanin indi ayyadin kathira, ayyadin wa ma'ana fawadid wa ihsan. Idan ka ce ai yana da ayad yadda din ne sai aka yi mishi jam'i ta wannan fuska din, yana yayi man abubuwa na alkhairi masu yawa kenan. Kuma kana ce walahu indi yadun bayda, yana da farin hannu a wurina, ma'ana ni'ima yayi man ta goma shi kenan, tunda da hannu akan ba da ce ai yayi man farin hannu, ma'ana yayi man ni'ima. saboda haka yadda in an faɗi yana nufin ƙarfi ko ni'ima. saboda haka wasa ma bane na ha bi aidin, wato da ƙarfi ke mun kyautata ginin sama kenan. Kyakkyawan gini. Wa inna da mu kuma masu yalwatawa ne, masu yalwatawa ne, ma'ana nan ya ce ai laƙadaru na minal watsi, ma'anan wasu shine yalwa, wato shi ma yana nufin iko kenan. in ya ce ai wa inna la musi'un ma'anan sa ai laƙadaru minal watsi bi ma'anar taqa. wasu na nufin ƙarfi, iyawa. ai la musi'una sama, mu masu iko ne akan sama din. wannan wani fassara, ko kuma ma yalwatawa kamar yadda muka san yalwata abu yana nufin fadadawa. nan ya kawo wani fassara da wanda yake yanzu mutane yanzu suna karatu sukan ga abubuwan da sukan bincike sai su gano wani abu sai su sha mamakin cewa alkur'ani ya bayani irin haka nan. kamar yana cewa ainihin Ahmad Amin al-Iraqi ya faɗi a dangane da wannan aya a littafinsa Kitabut Takamul fil Islam, ya ce ainihin Einstein wani shahararren masanin ilimin kimiyya ne, kimiyya ko fiziya ko physician ne, shahararren physician ne Einstein. To ya so ya gwada nauyin duniya, zan ce bin duniya don a gane gaba ɗaya. kasan misali ana iya gwada faɗi na abu, to ya so ya gwada faɗi da ma nauyi na duniya na yanzu abin asa ta skeli ne ya nauyinta zai kasance. sannan sai ya fasa saboda ya bayyana masu cewa kauni bai da iyaka,
domin bincike na ilimi mai zurfi ya nuna abinda ake ce masa mujarrad shine abinda ya bai da jiki, abinda kamar abinda akwai abinda yake madi, akwai mujarradi. Madi shine jiki, mujarradi shine abinda ke ba jiki bane sau. To shi ya an fahimcewa shi abinda suke mujarradai sun tsakaninsu da juna akwai nisan miliyoyin shekaru na haske. Akwai awon nisa da ake yi da irin kamar a ce kilomita kaza ko mil kaza, to akwai kuma irin awon nisa da ake yi da abin da ake ce light year, shekaran haske. Wato kamar idan gudun haske ya fi kowanne, to gudun da zai yi a shekara sai a ce to sai ga cewa ainihin gudun haske ya fi kowanne a cikin abin da ake kira da shi sau nisa. Wato gudun haske na shekara, wato idan aka yi wannan aka yi haske zai shekara nawa kafin ya kai wuri kam gudun haske ke a shekara guda yaya tsawon gudun haske zai kasance. To sai aka ga miliyoyi ne na gudun haske na shekaru, miliyoyin shekaru na gudun haske ne. Sai kuma ya gano cewa ashe yana ƙara faɗaɗa ne. Haka nan kuma nizamin rana sai ga su masu iya faɗaɗa yake daga lokaci zuwa lokaci. Wato sai suka ga cewa ashe halitta ba yadda ka gan shi kawai mujarrar din ne kawai ba, har yana yalwatuwa ta yadda ainihin kiyasta shi ba ma zai yiwu bane kawai. Kasan kana iya kiyasta abin da ya tsaya kyam, amma in yana faɗaɗuwa ba. To sai ne yake cewa to kaga wannan hakika din gashi tun kafin ilimi irin wannan na zamani na wannan lokaci ya zo na bincike a gano faɗaɗan abu, gashi Allah ta'ala ya ce wa inna la musu mu masu faɗaɗawa ne. wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, ƙasa kuma mun shimfiɗa ta kuma madalla da mu masu iya shimfiɗa. Wato sai mu wannan shimfiɗan ƙasa ajaib, wanda shi ma kamar yadda nazarin sama yana da ban alajibi, to da ƙasa kazalik an adam yadda yana tsoro akan ƙasa din ne, amma har yanzu bai gama yaya abubuwa masu ban alajibi dangane da ƙasan da yake zaune akai. To an shimfiɗa ta yadda ta dace da tabbatuwa akai, dan adam yana iya rawa a doron ƙasa. To yadda aka shimfiɗan kuwa da za a ce to ka tunano ya kamata a shimfiɗa ƙasa, da ba za ka iya tunano yadda ya kamata ba fiye da yadda ka yake yanzu, domin ya kai wani kamala na iya yiwuwan a zauna. Domin duk abin da zai iya samar da rayuwa an samar da shi. Yanzu dan adam mai bincike zai iya gano haka nan. Kamar al misali yanzu bincikensa ya kai ya gano wa'insu kawakibai a sama, kuma har ma ya je wasu, to ya lura cewa shimfiɗansu su ma kamar ƙasa ɗin ne, amma kuma su ba gagara zama ne. Al misali wanda ya fi kusa da ƙasa ya fi kuma fi kusa da ƙasa shine mariha, ya fi kusa da ƙasa da kama da ƙasa. A wannan tafiya ma aka ce wata ya zo dab da ƙasar nan da muke zaune a kai, kamar za su gogi juna amma da ɗan tazara. Kuma ana kallon shi haka daga nan ƙasa muna kallon shi kamar wani jaji suka ce iska ce take kaɗawa ta da kura, shi yasa ma ake ce masa jan kaukabi red planet, saboda ainihin jajatan iskar da ke yawan tashi da kura. To ba ruwa sama a wurin, suna ta binciken ko za a gano akwai ruwa ko dan adam zai iya rayuwa abu. To maza dan adam ya je din, in ya dauko kofin ruwa kafin ya kai baki ya bushe, kuma yana sha zai gama bushewa. Zai ga cewa sama rayuwa ba zai yi ka ɗauki ruwa ba, kamar yadda Allah ta ake cewa yadda ya taskace muku ruwa ko ba za ku iya taskace shi. Yanzu da Allah ta'ala ya aje ruwa a kogi ne, a teku kawai ɗebo shi daga teku a kawo, to da nan ba za a iya rayuwa ba, duk sai aje bakin kogi a zauna bakin teku, kowa ne sai zauna bakin tekun yayi karanci sai wasu su kashe wasu don su zauna. To amma sai iya taskace ruwa a kan ƙasa, wuce kuma taskace ruwa na da ban mamaki da tsiro. Duk abin da ka gani dangane da ƙasa, alamarin ƙasar nan nazarin sa mutum zai gaji kai shimfiɗan ƙasa bin al'ajabi ne. Shine Allah ta ce fa ni'mal mahidu madalla, wato da mu sai mu masu iya shimfiɗa.
banda Allah ke iya wannan shimfiɗan ƙasa yadda take nan. To Allah ta'ala ya shimfiɗa ta. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kuma kowane abu min kulli shay kowane abu da kasar ba istisna'i ba, to mun halicce su dangi biyu. Kowane abu yana akwai mata da miji, namiji da mace, miji da mata, kowane abu yana aure. Yanzu da can yanzu dan adam ya gano ashe tsire-tsire mata da maza ne. Na mun san dangin su mutane da dabbobi da tsuntsaye da kwari duk mun san maza da mata ne. Duk mun san in ka tambaye maza sai lalle maza suna hayayyafa. Allah haihuwa suke irin na haihuwa irin kamar da dan adam yake yi, koko suna kwai ne, duk dai haihuwa ne tunda suna suka kwai. To amma dai suna hayayyafa ne kuma sai ta hanyar namiji da mace suke hayayyafa ɗin. To yanzu sai dan adam ya gano cewa ashe tsire-tsire ma haka, yanzu ya gano tsire-tsire maza da mata ne. Wayannan su shuke-shuke da muke gani ana ɗaura musu aure, har ma ana barbaran yanyawa yanzu, sai a musu barbaran yanyawa, a sami inabi, a sami dabino a ɗaura mashi aure da mace inabiya, sai ya fitar da, sai a ga ainihin dabino ya fito da ƙanshin inabi da zaƙin inabi, ko inabi a da dabino, akwai wannan inabi ne muka samu, sai muka gan shi ya kama da dabino, kuma in an ɗanɗana kamar kana cin dabino, da zaƙi irin na dabino da ƙanshin dabino, amma kuma inabi ne. To kaga dabino ne ya aure inabiya, sai aka sami dabina inabi. To ka gani yanzu da ya gano ashe tsire-tsire mata da maza ne. To ba wannan ba, Allah ta'ala ya ce wa min kulli shay'in, masha Allah, ashe kulli shay'in, dutse yana cikin shay, to ashe mace da namiji. Haka dukkan su abubuwan su jami'ai, su ma mace da namiji ne. To shi ma wannan ke cewa ainihin ma'ana maza da mata a cikin mutane da dabbobi da tsire-tsire. Ya ce a cikin mujallan alamul fikrar kauniya adadi na 3, ai wata mujalla ce da ya ce ke cewa, ya ce suka ce amma abin al'ajabi shine inda alkur'ani ya bayyana cewa asalin kasantuwa gaba daya ya kullu ne tsakanin ma'aura biyu. Kuma yanzu ilimin wannan lokaci, wannan zamani ya gano cewa ainihin tarkibin zarra shine abin da muke ce nucleus atom, nucleus din atom shine mafi karancin a halitta. To ainihin an ga tarkibinsa, ainihin shi ma kowace zarra kwara daya ta kawwani ne daga electron da proton, electron da proton. Ma'ana kaga zaujai ne ke yanzu dan adam ya gano to ashe tarkibin zarra ma haka ne. Yanzu nucleus in ka zo ka duba zaka ga sai ka tantance, ka fitar da electron wanda aka sa masa E- a sama, ko proton P+. Kaga plus, kaga namiji da mace. Na tsammanin proton shine miji, electron mata. To shine yake, kaga shi shine kuma mafi karancin abinda daga shi abuwa ke hayayyafuwa. Ashe shi ma mace da namiji ne. Tunda an sa ma ɗaya plus ɗaya minus, da E plus ake cewa ko da E minus da P plus, E negative, da yake a ɗan sama ake sa ɗan dash ɗin, wannan kuma a sa P. To shine, to kaga yanzu an gano ashe proton da electron su suka kawwana mafi karancin abin zarra na halitta. To sai shi ne a mujallar suke mamaki, kaga wannan gashi Allah ta'ala ce min kulli shay'in khalaqna zawjayn, ashe kaga yin wani ne, ashe wani ne yayi. To me yasa Allah ya wannan la'allakum tadhakkarun? Yawa
Allah ya wannan ne don ku tunani. Kaga masu binciken abin nan, masu ji binciken ilimi za su ga abubuwan al'ajabi. Ya kamata wannan ya shirye da su ya zuwa ga Allah da ya shige wannan abubuwan ajaib. Ya yi wannan dundo a su, amma kalilan sai ga mutum yana karatu bai wa asu din ba, sai ya ce shi iktishafin wannan shi ya gano da ya gwada ya fi binciko abu kaza har a rika yaba mashi shine scientist ne. Sai ga alkurani ya riga ya fara sai ce abin mamaki yanzu mutum zai ce ya kai alkurani ya gano wannan. A ce to kaga lokacin da ya ba wannan ilimin ko ba ilimin physics da chemistry ba su kai mustawan da aka gano bari yanzu wa'annan gane suna ce wajen 1870 wani abu aka wane ya gano 18 kaza wanda kuma ya kara da kaza 18 kaza ya yanzu ana gano abubuwa. To shi ko wannan alkur'anin ya zo shekaru 200,000 kafin su gano. Ya ka gani ma shekaru 200,000 kafin su masu ilimin su gano wannan alkur'ani ya ba da labarinsa. da yake guda a ce mutane kuma sun yi nazarin koyarwan a'immata ahlul bait da sun sha mamaki. Akwai huduban amirul mu'minin, ba zai in karanta huduban ba ta da tsawo da huduban imam rida, duk sun yi kama da abubuwan da suka faɗa. Nan ba huduba ba ce ainihin an ce wani lokaci to huduba din kenan amirul mu'minin yana cikin huduba akan mumbari, Ali ibn Abi Salam yana cikin huduba mumbarin Kufa, sai wani mutum wanda ana ce mishi Zailib an ce mai kaifin harshe ne kuma ya iya magana kuma yana da ƙarfin zuciya, sai ya ce ya amiral mu'minin har ra'aita rabbak, ya amiral kaga ubangijinka, sai amirul mai ce mashi wai haka ya Zailib ma kuntu abudu rabbal lam ara, shi kai canka ya Zailib ba zai yin bauta wa ubangijin da ban gani ba, ban gan shi ba, ce wani abin fata ubangijin da ban gan shi ba. Sai ya ce ya amirul kai mara aitahu, ya kaga ubangijin naka, kala wai haka ya Zailib, ce kai canka ya Zailib lam tarahu al-uyunu bi mushahadati al-absar, idanuwa ba sa ganin sa da kallon gane walakin ra'athu al-qulubu bi haqa'iqil iman, zukata na ganin shi da haƙiƙanin imani. Wai ya kai to dai na ya dunga ga masa gashi nan da maganar da tsawon gaske. Wala Allah sai a cikin wani karatun ana cikin Ibn Babawi a ciki sai ya ce zan tsallake mafi yawan abin da ya fi, amma yana da kyau mutum ya san irin wannan dun ya san Allah, ya sifata shi da sifan da ya dace da shi. To amma ba za mu karanto ba saboda zai tashi a mana tafsiri, zai koma muna karatun tauhidi. Amma wanda ya shafi wannan ya ce wa bi mubadatihi bayyana al-ashya wa bi mubadatihi bayyana al-ashya urfa Allah diddala, yawa kamar da yake la'allakum tadhakkaru, saboda Allah ta'ala ya kishiyatar da komai da abubuwa, ya kishiyar da kowane abu don a san shi ba shi da kishiya. Wato kowane abu ya halicce shi dangi biyu, har wala cikin ma'anan dangi biyu har da abu da opposite din shi ma dangi biyu ne. Wato nan zaujaini fasara da yawa ma na da fasarorin da in sun ce zaujaini suna cewa daddaini ne, duk tafsiran da yawa suna cewa zaujaini ma'anansa daddaini, amma yanzu iktishafi ya nuna ashe ba zaujaini ba yana nufin daddaini kawai bane, har yana nufin ma'aura biyu, namiji da mace. To har wala kuma yanda zaujaini yana nufin dangi biyu, don a larabci zauj da far da zauj od da ibar, haka kuma in aka abu da kishiyansa har wala ana ce masu dangogi biyu, wato ka ce sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, fari da baki, sanyi zafi, gasunan kowane abu dangi biyu, domin yayi Allah ta'ala ya kowane abu dangi biyu da kishiyansa domin a gane shi bai da kishiya. Yawa wa bi muqaranati bainal ashya urfa an la qarina lahu, saboda gwamawansa kuma da tsakanin abubuwa ta aka san shi bai da abokin gwami. Yawa to kaga akwai mudada akwai taqrin, abubuwa biyu ne, mudada abu da kishiyansa.
to takrin fa gwamawa kamar miji da mata, miji da mata kishiya ne ko gwame ne? Ya gwame ne, kamar yadda muka ce ana proton da electron din nan gwame ne, ba opposite bane, ko da ke wannan ana sa mashi negative da wannan positive, amma dai in an gwama su ne suke bada zarra ko to kaga akwai wasu an gwama su, wasu an kishiyanta su, to sai aka gane cewa shi bai da kare saboda shi bai da abokin gwami. da nura bi zulma, ya kishiyanci haske da duhu. wal jusu bil balad, bushewa da jika. wasardu bil harur, sanyi da zafi. wal mu'allif bainam, gashi nan magana mai tsawo dai shikenan, sai ce ciki sai kawo dalika qawluhu azza wa jalla wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. yanzu a maganan ainihin hayyo su betotun waka waki bai a cikin da amsa da amirun ne ke bashi, yana cewa walam yazza sayyidi bil ilmi ma'rufa walam yazza sayyidi bil jud mawsufa wa kana idh laysa nurun yustada'u bi wala zalamun ala al afaq ma'kufa. gashi nan baitotun waka masu tsawo da ya gama aka ce shi zaidab din nan da sai da ya fadi sumami saboda irin jawabin da amirun ne bashi. magana na da tsawo, ni na danyo kuma ku dan wannan dan bangaren ne, don yana sifata Allah da sufofi daban-daban cewa ta nan ake gane Allah ba da ganin ido ba. shine yake mishi kaga ubangiji da kai ce ya zan bauta ma ubangiji da ban ganshi, ma'ana na ganshi. sai ce ya ka ganshi, ce kai can ka ai ba da ido ake ganin shi. to sai ya kawo masa ayoyi wanda suke nuna maka samuwan Allah. to sai zai ilim din nan da ya ji wa'annan bayanai sai da ya suma, yace ma sami'tu bi hadha al-kalam wala a'udu ila shay'in min dhalika. tun da yake ban taɓa jin irin wannan magana, daga yanzu ma sake tambaya irin wannan ba. to kaga to shi jin irin wannan ma an rawaito daga Imam Rida alayhi salam, shi ma yana a munazara da suka yi da ma'abuta wa'yansu addinai, shi ma ya kawo shigen maganan kakansa amirul mu'minin, ba bambanci, mutabaka ma kalmomin nasu suka yi daidai wa daida. abinda amirul mu'minin ya faɗa anan shi ya faɗa a wajen ba da amsa ga asubafin Allah din. daga ciki hadisin na da tsawo, an yanko daidai nan, shi ma daidai wannan wanda na karanta babu kada maimaita na yadda ga amirul mu'minin ya faɗa cewa ainihin Allah ya kishiyantar da abubuwa kowanne biyu don a san shi bai da kishiya, ya gwama abubuwa kowanne da tsaransa don a san shi bai da tsara. saboda haka ya haske ya duhu, ya dare ya rana, ya zafi ya sanyi, ga sunan amma shi Allah ba akwai abokin gwami gare shi babu, akwai kishiya gare shi babu. to halittan abubuwa zaujaini la'allakum tadhakkaruna, domin ku wasu, don ku gane cewa lalle akwai wanda ke yin wannan. saboda haka fafirru ilallah, ku zuba a guje, ku gudu ya zuwa ga Allah. a cikin masuri ya man la mafarra minhu illa ilai, a wanda ba maguda gare shi sai zuwa gare shi. yanzu idan kamar kana cikin mota sai kaga tana hayaki, me za ka yi? ko kana cikin ɗaki sai kaga hayaki zai kama, me za ka yi? za ka yi zaman ka ciki? za ka fita ne ka zo a guje. in kaga abin tsoro kana gujewa daga gare shi. to in za ka gudu ma Allah fa ina za ka? wajen wa? la mafara minhu illa ilai. shi yasa aka ce firru ila Allah, ku gudu, ku zuba a guje zuwa ga Allah. me ma'anan firru ila Allah, zuwa a guje zuwa ga Allah? ma'ana daga azabansa, ku guje ma azabansa. to idan ka guje ma azaban Allah za ka zuba a guje ne ka tsere? to ya za ka yi? ka koma gare shi. ma'ana nan ya ce kila firru min iqabihi, abinda aka ce ku gudu min, ba ila ba, min iqabihi bil imani wat tauhidi wal muzahar zama da ta'a. yawa ku da yin imani da tauhidi da lazimtan da'a, shine kaga wato ka gudu daga azaban Allah zuwa ga mene? zuwa ga rahamar Allah ke. yawa shine ma'ana ba guje ma azaban Allah, ba za ka gudu ne finte kyau ka tsere ma Allah,
to tunda ko ba matsira ga Allah in ka gudu daga azabansa sai kai abin da zai kai ka zuwa ga rahamarsa. yawa shine kai imani kai aikin kirki, shine ma'ana firru ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah, wato ku imani ku kyautata aiki don ku tsira daga azabansa. akwai fassaran firru ila Allah da ma'anan ku haji, domin hajjatan ɗakin Allah kenan. A cikin majma daga Imam Sadiq shigen irin wannan shi ma a cikin kafi da ma'ani duk an kawo firru ila Allah ma'anan hajju ne. Akwai wanda ya tambayi Imam Zainal Abidin yake cewa da shi ashe Allah ta'ala ba a sifata shi da makan ba a sifata shi da muhalli, a ce yana wuri kaza sai ce ba za haka ne al'amarin yake, ba a sifata Allah da makan. to sai ce to me ma'anan firru ilallah tun da yake ba a sifata Allah da makan. wannan cikin man la yahdurul faqih na Sheikh Saduk yace daga Zaid bin Ali bin al-Husayn. wannan Zaid bin Ali ne shahararre wanda wasu suke jingina kansu zuwa gare suna cewa Zaidiya, ko da yake ba shine ya kirkiro Zaidiya ba, wani ne ya kirkiro ya sa sunansa ana cewa musu Zaidiya. to da dan Imam Zainul Abidin ne Zaid bin, yace na tambayi babana Imam Zainul Abidin, nace masa ya baba, nace ya abati alaysa Allahu jalla dhikruhu la yusafu bi makan, ashe Allah ba jalla dhikruhu ba asbata shi da muhalli ba. qala bala ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. yace na'am, Allah ya girma daga wannan nesa ba kusa ba. فقلت ما معنى قول موسى قول موسى عليه السلام لرسول الله ارجع إلى ربك. me ma'anan faɗin Musa alaihi salam ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi irji ila rabbik. kun san akwai kisan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi mi'raji sallallahu alaihi wa alihi da yayi mi'raji zuwa saman bakwai ya karbo sallah 50 a kowace rana, yini da dare sallah 50. to sai ya zo Musa yana ko sama ta uku ne, sai ya samu Musa sai ce me ne aka umarce ka da shi, ce an ce man sallah 50. sai ce koma ka roƙi ubangijinka, mutanen ka ba su iya ba. sai ya koma, sai aka rage masa 5, ya dawo ya ce nawa an cire 5, ya ce 45, ya ce koma, ya sake koma aka cire 5, aka yi ta dai haka nan. Musa yana ce mashi koma har dai 10, ya koma aka ce to 5, ya dawo. Musa ce koma, sai ce kai gaskiya yana jin kunya, zan koma. sai sallah suka zama 5. ai da 50 din aka ɗebo da yaya. to shi abin da ke tambaya nan shine me ma'anan irji ila rabbika, koma ya zuwa ga ubangiji. ma'ana yana da makan ne da za a je wajensa. sai Imam Zainul Abidin ya amsa ma ɗansa Zaid bin Ali bin Hussein, ya ce ma'anahu ma'ana qaul Ibrahim inni zahibun ila rabbi sayahdi. na'am, wannan inni zahibun ila rabbi sayahdi na Ibrahim ya tafi lokacin da aka kore shi daga Babila. wani gari ya je? Falasɗinu ya je. to ubangiji yana Falasɗinu ne da ya hijira. wa man yakhruj min baiti muhajiran ila rabbi faqad waqa ajruhu ila Allah. duk wannan da ya fita ayan nan ta sauka dangane da shi, ya fita daga ina ne zuwa ina? ya fita daga Makka ne zuwa Madina. a Tan'im ya rasu. sai Quraysha na dariya, to ai gashi ma sai hijira, ya gashi nan ya mutu. sai Allah saukar da duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira ya zuwa ubangijinsa, to aladansa na wajen Allah. to Allah yana Madina ne. to da Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi, ina ya tafi? Falasɗinu. Allah yana Falasɗinu ne. wato ma'anan kaga ma'ana ba yana nufin makan bane. koma ya zuwa ga Allah ba komawan makan bane. kar ka sawwala makani.
saboda haka sai ya ce kuma haka nan kuma annabi Musa yake cewa ajiltu ilayka rabbi litarda, ne gaggawa zuwa gare ka don ka yarda, wato na zo wajen ka bana ne ba ma ajalaka an kaumaka ya Musa, me yasa kai gaggawa ka bar mutanen ka ya Musa? Ya ce ai na yi gaggawa ne zuwa gare ka, wato kamar na bar mutane na ne na zo wajen ka. To kai ka ce Allah yana nan ne inda Musa ya je? Allah ba a jingina masa mahalli. To haka nan ma faɗin Allah fafirru ila laya sai ya ce ani hajju ila baitullah. Kaga ma ka tafi a haji ka je wajen wane ne? Ku gaya mini me ake ce ma alhazai? Duyufur rahman, hujjaju baitullah. Sun ziyarto ɗakin Allah sai ana ce masu duyufur rahman. Naga wani irin masu sukan abubuwan suna karanta littattafan shi'a ba tare da suna da ilimi ba, kuma wasu suna suka ne saboda da yake sun je ba da kwakwalwan fahimta ba ne kuma ba su gane. Ya ga an rubuta cewa man zara fulan fi qabrihi faqad zara Allah, sai dai sa exclamation mark, wato shi wannan, wato shi a wurin shi an dinfa shi wannan Allah kenan. Wannan habbi abin da kike ya fahimta kenan wawan shi da shi. To sai mu ce masa to me yasa kuke ce ma mahajjata diyufur rahman, bakin Allah? To sun ziyartowa ne kenan? Ku gaya mini, Allah suka ziyarto, to ina suka je? Allah yana cikin Ka'aba ne? in dai zuwa kabarin wani masumi aka ce ya an ziyarci Allah ne, an ziyarci wani a kabarinsa, kai kaga abin ya buga muka kai, wato an ce shi ubangiji ne, a shi an ce ubangijin ka yana cikin Ka'aba ke. To ba Allah ta'ala munazzihi ne an makan, ba a jingina ma Allah makan. Saboda haka komawa ya zuwa ga Allah yana iya zuwa zama ko ulaja ya zuwa ainihin mahalloli mashahidai masu tsarki, neman mafaka da zai iya ma'ana haka. Zai kuma irin ko misali kamar anan yana cewa yani hajju ila baitillah, wannan maganar Imam Zainul Abidin yana shi kuje ma yace ba ya bunayya innal ka'bata baitullah, ya dana Ka'aba dakin Allah ne, faman hajja baitullahi faqad qasada ila Allah, wanda ya hajji shi dakin Allah ya nufi Allah. Wal masajidu ba Ka'aba kawai ba, wal masajidu biyutullah, duk ma masallatai gidajen Allah ne. faman sa'a ilaiha faqad sa'a ila Allah, wanda ya taka da kafa ya tafi masallaci ya je wajen Allah. فقص إلى الله عز وجل وقصد إليه كما ينفي شيء. والحديث طويل، wannan hadisi yana da tsawo daidai da wanda ya shafi wannan babin maka aka yanku. To ma'ana yanzu idan aka ce ka koma ga Allah, muna nufin ka tashi da gangan jikinka ne ka tafi wani wuri? Me muke nufi ka yi? Ka kyauta kai imani kai aikin kirki, shine ka koma wajen Allah, shine ka koma yanzu. Aka ce gudu ya zuwa ga Allah, ma'ana guje ma azabansa ya zuwa rahamarsa, ma'ana ai guje abinda aka hana ka wanda ke kai ka ga wuta, maza ka aikata abinda zai tsamar da kai daga wuta wanda zai kai ka aljanna. To ka gudu daga Allah zuwa ga Allah ke, don an gudu daga gare shi ana koma wajensa, awa ma'ana an gudu daga azabansa an koma ya zuwa rahamarsa, shine ma'ana. Saboda kana ana magana ce to ku kun ji fa halin da ake ciki, kun ga wannan ya nuna muku lalle Allah din nan gaskiya ne tabbas, kuma kamar yadda waɗanda suka na farko suka ki imani aka halaka su, to kuma za a halaka ku. Kuna neman aya ta ishe ku, ko shimfiɗan ƙasa din nan da sama da kuma halittar komi dangi biyu ya ishe ku ishara. Ka tabbatar wannan alqur'ani ba domin Quraysh kawai ake nufi, wannan magana ba da Quraysh ake kawai, ana yi haddin mutanen yanzu, ai ana da kaza cewa ba abin da za a yi dan adam zai tinkaho da shi yanzu da ya wuce ilimi. Yanzu ilimin shi zai nuna masa cewa lalle abin da ake faɗin nan gaskiya ne. Saboda tun da ka gano gaskiya ne, gudu ya zuwa ga Allah, ma'ana maza kai imani da shi kai aikin kirki. inni lakum minhu nadhirun mubin, ni fa mai muku gargadi ne daga wajensa kuma mai bayyana gargadi. Wato wannan ma nuna kenan da aka ce gargadi, kaga ya nuna kenan firar nan daga azaba ke. Ni manzo in ji waya, ana ce manzo Allah ya ga masa kan
ka ce da su ku gudu ya zuwa ga Allah, ni fa daga wurinsa na zo da saƙon nan, ina muku mai gargaɗi cewa in fa ba ku gudu ya zuwa gare shi ba azabarsa ta zo to kun halaka. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. hakanan ba wanda ya zo na cikin manzanni ga mutane kafin su face sun ce sahirun aw majnun. ba mene Qurayshawa suka ce ma annabi sahirun aw majnun, mene Fir'auna ya ce ma Musa fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. to mene sauran ma mutanen Nuh suka ce ma Nuh sahirun ban ji ba. mene mutanen Nuh suka ce ma Nuh sahirun aw majnun, mene mutanen Ad suka ce ma Hud sahirun aw majnun, mutanen Samud duk haka duk wanda aka aiko duk mutanen su suna ce masa sahirun aw majnun. to shine ke Allah sai ce haka nan ba mu taba aiko manzo ba ma atal ladina min qablihim min rasul, wani manzo bai taba zai ke mutanen da su wuce kafin su ba. na akwai tsanake da ne ko wala taj'alu ma Allah ilahan akharaka inni lakum minhu nadhirun mubin. da yake an maimaita magana sai na duba na gaba, inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma Allah ilahan akhar, kar ku gama wani ubangiji tare da Allah. kaga wato gama Allah da wani ya nuna rashin gujewan ku kenan daga Allah din kenan, kuma ya nuna ku ba ku gane ma'anan min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. don Allah bai da abokin gwami, shi yayi komai yana da abokin gwami ban da shi. saboda inni lakum minhu nadhirun mubin kama amma me ta ni fa mai gargadi ne daga wajen su zuwa gare ku cewa kaga firar min Allah shine ai tauhidi ai aikin kirki ai imani ai aikin kirki, kamar da ke cewa ainihin ma'anansa anan firru min iqabihi bil imani wat tauhidi wa muladamati ta'a. ku gudu daga uqubansa ta hanyar yin imani da tauhidi da lizimtan da, wato ma'ana ku yi imani ku yi aikin kirki, kar ku gwama Allah tare da wani don ba shi da abokin gwami. shi ya halicci komai yana da abokin gwami amma ban da shi. to ni na iyaka nawa gargadi, ni shi ya turo ne muku gargadi, ni mai gargadi ne daga wajensa cewa an ga muku haka, in kuma kun kiji ba za ku je gani ba. to shine sai aka ce to haka nan kuma Allah ya ga annabinta labari cewa wani annabi bai taba zuwa ma mutane kafin su ba face sun ce masa sahirun aw majnun. to wannan abu da ban mamaki sai Allah ta'ala ce atawaso bi, sun yi majuna wasiya ne akan, wato kamar na da ne suke ma na yanzu wasiya, kamar uba in zai mutu ne zai tara yayansa ya ce ya yana in wani manzo ya zo ku ce musu sahirun aw majnun, sai ce to baba sai su da sun ga annabi sahirun aw majnun sahirun aw majnun, haka baban mu ya ce shi ma in zai mutu sai ce ya dana ni ma uba na ya ce man in an ga annabi a ce mashi sahirun majnun, in kai ma an ga annabi ka ce mashi sahirun majnun, haka ma kaka na ya ga mu uba na ni kuma gashi na ga mu, zai ce to baba sai ga annabi sahirun aw majnun sahirun majnun, uba na haka yace shi ma uban sa haka yace masa, uban sa ma haka ya ga masa. haka ake. to haka ne atawa saubi inda zaka ce wasiya ne suka yi, to me ya hada mutanen fir'auna da mutanen makka? ina tambaya ne, mutanen makka jikokin fir'auna ne? mai fir'auna ya ce ma Musa sahirun aw majnun, to mai Quraysh suka ce ma annabin nan sahirun aw majnun, to ina sila tsakanin su? jikokin fir'auna ne? to me yasa duk lokacin da annabi zo sai a ce mai sahirun aw majnun? to sai Allah ya ansa bayan yayi tambaya atawaso bi, su sun yi majuna wasu ci ne cewa duk lokacin da aka ga annabi a ce mashi sahirun aw majnun, sai ya ce balhum qaumun tagun. wannan shine gaskiyar magana, ba wasiya bane, ma'ana ba wasiya aka yi majuna ba, kai dai su mutane ne masu dagawa dai, girman kai kenan, dagawa
mutum ya daga kai, ka san mutum ya daga kansa ya ce shi ne wani, to aka babba ba zai ɗauki gaskiya daga wanda yake ganin na ƙasa da shi ba, saboda da zarin ya daga kan ya ce shi ne wani, ya ce shi ne safarin ko excellence ko mai martaba, to ai fa ba fa zai ji gaskiya ba. In wani ga masu gaskiya shi ma mai martaba na iri na, ko kuma his excellency ne ko kuma supreme ne, to shi ke idan wani zai faɗi gaskiya sai ya dube shi, to shi babba ne, shi ɗan gidan wane ne, shi ɗan gidan wani sarauta yake so ba ko zai samu, to shi ne in girman kai yana hana mutum ya karo gaskiya, saboda shi yana ganin in dai ba shi ne babba ba to ba za a yi, wai sai ya bi shi, kuma shi ba halin abin shi bane fa, ya kuma sani sarai, amma wai shi za a bi, amma shi ba zai ba. Saboda haka idan annabi ya zo ya faɗi gaskiya suka gane gaskiya ne, in suka ce kai ka ji gaskiya, idan manya-manyan mutane suka ji gaskiya wajen annabi suka ce ko ka ji gaskiya, masha Allah, wannan abin da annabi yake faɗi ne gaskiya ne daga wajen Allah, to me ya rage? Za su bi shi kenan, to ai su manya ne sai su riƙe manyantakan su har su mutu da shi, su taso da shi gobe kiyama su shiga wuta da shi, wannan kuwa kaga to wannan shine barhum qaumun tagu, dagawa ne, girman kai ne, ka ji gaskiya ka san ita ce amma ba za ka karbe ta ba saboda waye yake ga maka, dan gidan waye, yaushe aka haife shi, wato yanzu yana nufin mu bi shi kenan, to ba za a bi shi, amma a ransa ce na san gaskiya ne, amma in nace gaskiya ne dole in bi shi, ko ba zan bi shi, sai dan yi doka yi tun da jini ne babba, to ka gani, to dan adam kenan, wai shi ba zai bi bane, ko ba lura ba, shi ne kawai dalili. Kaga wannan amsa ata waso bai wasiya ne aka, ina jin da wasiya ne ma su gibin wasiyan ai, ba dun wasiya bane, tajaba har qulubuhum ne, masu girman kan da masu girman kan yanzu duk me ɗabi'an su in gaskiya, yawa ta ina ake gane girman kai, kamar da wani tambayi annabi ke cewa da yake ya je yana magana dangane da girman kai, yace ai mutum zai so ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, yace to ai ba shine girman kai ba, girman kai shine wurgi da gaskiya da walakanta mutane, girman kai shine ka mutum ya ga maka gaskiya ka ga cewa kai ba za ka karbi gaskiya wajen sa, wai kai ka fi shi, to girman kai ke, kai ka fi shi saboda ka ba ka karbi gaskiya wajen sa, saboda haka sai ka wurgar da gaskiya, haka sai sakaran ne manzo daga Allah yakan zo da sako ce Allah ya ce kaza, shi kuma yanzu babba din ya ga cewa ka ga inda Fir'auna ya zauna ya ce wa ma rabbul alamin, wannan magana ta girma, waye ubangijin talikai? Annabi Musa bai ce masa ya za ka yi wannan magana ba, sai an sa masa, da ya duba ya ga amsan sai da zai yi ta, ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, to manzon ko da aka turo muku ma hukaci, to me ma'anin sahirun au majnun, mai sihiri ne ko ma hukaci? In ku lura da wannan kalmomi guda biyu, in dai ɗaya ne ba zai zama biyu a lokaci guda ba, imma wannan ko imma wannan, shi yasa sukan ce sahirun aw majnun, ba sai sahirun majnunun ba, saboda sihiri ba zai karɓa hauka ba, sihiri wayo ne, dabara ne da akan fito da shi a yi wa'ansu su dabarori abinda sauran mutane ba su iya ba, wayo ne. To majnun kuma haukaci yana abin da ya fita ka'idan hankali, to sai suka ce kun san ba sun ce sahirun majnunun bane ko sahirun wa majnun ba, sahirun au ne, wato imma dai wannan waye yake da shi yana kokarin ya fito da wani abu da dabara domin a komo a bi shi, sahir ke.
ko kuma shi abin da yake lalle ya fita ka'idan hankali, domin mutum mai hankali kamata ya yi abin da ya dace da maslahansa ta rayuwarsa. Bai kamata mai hankali ya yi abin da zai zama bala'i da masiba ga kanshi. Wato al misali an san mutum mai hankali yakan yi abin da zai jawo masa amfani ne ya tunkuɗa masa abin da zai cutar da shi. Mai hankali ke to shi ko wannan abin da yake yana neman ya saba ka'idan fahimta mutum. Yanzu yana magana dangane da wata rayuwa da ba wanda ya ganta, kuma yana cewa aiki domin ta, kuma yanzu yana neman a saba ka'idan da aka saba akai don ai wannan abin da yake cewa. Yanzu ma'ana ba za a bi dokan manya ba, yana bagana a bi dokan wani ubangijin da ba wanda ya ganshi, ba wanda ya inda shi, kun ba ga ikon san ba, saboda ka hauka ne. Wato kaga kaman suna da ishi ba imma wannan ne imma wannan, in sun ce sahir ta wata fasa jinnu ne, to kuma wannan qaulun mukhtalif ne. Innakum lafi qaulin mukhtalif a cikin farkon sura din, bayan Allah ta'ala ya rantsa shi innakum lafi qaulin mukhtalif, ya kamata a sami ɗaya ne, imma sahiro imma majnun, amma ba bukatar a ce wannan ko wannan, a ce mana ɗaya kawai, domin in bai kamata a ce wannan ne ko wannan ba, ya kamata a ce a faɗi magana ɗaya. Wannan mutumin sahir ne a shiru kawai, kaga ba majnuni bane. Majnuni kuma junna ne shike na hauka ne, kuma bai kamata a daka ta mahaukaci. To amma me yasa suke faɗin wannan? Suna son kar abi gaskiya ne, yawa shine da yasa, dalilin da yasa kuma ya zama maganar sa ya zama iri ɗaya a duk zamuna kenan. Wato idan mutum ya ji gaskiya baya son ta, to ba sai ya ce mata ka ji gaskiya amma ba zambi ba ka zai ce, sai kokari ya kawo wani abu wanda zai karkatar da mutane gabin wannan. Shi yasa kuma suke qaulun mukhtalif a cikin farkon sura din nan, bayan Allah ta'ala ya rantsuwa sai ce innakum lafi qaulin mukhtalif yufaku anhu man ufik, ko innakum lafi qaulin mukhtalif yufaku anhu man ufik qutila kharasu alatine ma qaryata. Wato kaga wannan da jin sahirun aw majnun, wanne ne gaskiya a ciki? Sahir ne, majnun ne, to mene aka yi kenan? To alatine ma qaryata ata waso bi barhum qawmun tagun. Wato an kirkiro ne kawai domin a karkatar da mutane gabin gaskiya. To dagawa ya janyo mutum ya ji gaskiya baya son yi, to zai ce mata gaskiya sai ce a, sai fito da wani abu, to in ce to wanda mai sai sahir, to kuma sihiri ya sa ya sihiri ya bar majnun da sauran aqwal wanda suka kama da kan. To fata walla anhum fa ma anta bi malum, to kyale su, kai ba abin zargi bane. Wato ba za a zargi ka akan abin da suke ba, don su suka yi na abin da suke, kai naka mene gargadi, ka kuma ya sa masa da gargadi, su kuma suka bijire. Saboda ka zargi bijire wanda suka yi, laifinka ne, laifinka in ma za ka yi laifi shine ya zama baka gaya musu gaskiya ba, to ka gaya musu, to ka fita. Don ainihin ba su bi ba, bai zama laifinka ba. To me ma'anan tawalla ahu mu kyale su, kar kai musu gargadi a gaban fazakir, yawa ba ma'anan shi ka kyale su kar kai musu gargadi ba, kai naka gargadi, wato ba naka kallafa musu ne lale su bi ba, shine ma'anan kyale su. Ba naka ne kallafa musu su bi ba, ba a sallada ka a kansu ba, aka ce in ba su bi ba ka runtumo musu da taurari ya tarwatsa su, ko kai musu ukuba, ko ka tilasta su bi ba. Naka isarwa nasu ne voluntarily da kansu za su ce to mun yarda, amma kai na kai gargadi da bayani na hankali wanda hankali zai iya dauka. In ka gama shikenan, ka gama aiki, ka gama naka aiki. To in ba su bi ba, laifin waye? Laifin su. Saboda haka yanzu kyale su da abin da suke, kai ka ci gaba da yin gargadinka, wato domin kai naka gargadi ne. Ruwayan cewa ainihin lokacin da aka ce fata walla anhum nan ainihin da ta sauka, amirul mu'minin ke cewa duk sai muka birgita, muka dauka halaka tunda an ce fata walla anhum mun kyale su, mun san ma'ana yanzu a halaka, duk za a halaka. To sai muka ji a aya ta ce kuma bazakir
wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min, sai muka ce to nan sai muka samu natsuwar zuciya, ashe ba halaka bane. Tunda da an ce tawalla ahum na kyale su, to kai ka san abin da zai biyo ba menene, yawa halaka kenan. To amma da muka ji an ce wa dhakkir, sai muka ga ashe oho, ashe tawalla anhum din nan bayanan nufin za a sauka musu da azaba bane. Tunda aka ce wa dhakkir, kai dai ka tunatar, kaga su ana nan an kyale su ke, ka kyale su da abin da suke yi, kar kai masu gaggawan ukuba, kai ba dama ba aikin ka bane, aikin ka shine kai gargadi. wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kai dai tunatar domin tunatarwa na amfanan mu'minai. Yawa wato ka ci gaba ka zarce akan da'awanka da wa'azinka. Allah ta'ala zai shirye da wannan wa'azin naka, zai shirye da wanda yake son gaskiya, yake aiki don gaskiya, ya imani da shi, ya aiki da shi. Idan mutum abin ya shiga masa duhu ne amma yana neman hakika don ya bita, to a da sannu zai kai dai naka tunatarwa. Wani kuma ina da ne ta wurin kai ne kawai, shi ba zai imanin bane kawai dai akai, amma dai za a fita hakinsa har gobe kiyaman aka je shiga azaba, ba zai ce ai ba a tunatar da shi ba, sai a ce an tunatar da shi, to ai ba a nace da tunatar da shi, sai aka ce mashi ai an nace, to ai ce ba a nan nace ba, sai a ce ai an nan nace, kai an nan na cewa ba, an dinga mashi wa'azi. Saboda haka zai zama ba shi da hujja kan da ya ce ainihin ba sakacin wani ne, an dinga wa'azi, an ta wa'azi shine kuma dai kwar kansa. Amma wanda ke son imani, wanda ke bukatan gaskiya ya gane ta bi, to a hankali zai gane, tana amfanin mumini ita tunatarwa. To da muka ji an ce wa zakirtu, sai muka ce to to lafiya, ashe ba azaba ne za a saukar ba. Yanzu mun san cewa ainihin ana nufin a ci gaba da wa'azi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum, ban halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta mini. Jin sunan jinsi ne, da ins sunan jinsi ne, wato jin aljannu, ins mutane. Ban halarci mutane da aljannu da mutane ba sai don su bauta mini. Dama halittan domin bauta aka yi shi. Ana cewa akwai lami na iri-iri, akwai lami iri-iri, akwai lamin kasbi, akwai lamin sababi. Liya'budun inda an ce ainihin lamin sababi ne, to da ainihin dole kowa ya bauta. Amma fi'ilan yanzu kowa da kowa yake bauta din, kaga ba misali za mu ce ai ba halicci rana ba sai don ta haske, to ba tana hasken ba. Yawa to kaga na sababi ke ko dama an yi ta don ta haske ne kuma shi take. To amma shi mutum an yi shi dunye menene, dunye ibada. Amma ibadan nan wani irin ibada? Wanda yake dama lamin sababi, saboda haka dole ibada, ko lamin kasbi, abin nufi da gare shi kenan, amma an ba shi dama yana da zaɓi ko ya kokare. Yawa kaga a manufan halittar mutum da aljani shine ibada, amma an ba su zaɓi su yi domin abin da aka yi shi domin, abin da aka yi su kai domin sa, an yi su domin mene, don ibada. An ba su zaɓi su yi abin da aka yi su domin sa ko kada su yi, amma dai ba a halicce su ba sai don su yi. Da lamin sababi ne da dole ibadan kowa zai ke, ko ya ki kowa so. To da yake wannan ainihin haka aka nufa, haka aka so, amma kuma dan adam yana da zabi, aljanna yana da zabi. Sai ba za ka sai ya zama kenan wani sai ya yi, wani kuma ya zama bai ba.
nan da cikin ilal shara'i daga Imam Sadiq yake cewa Hussein bin Ali alaihi salam ya fito ya zuwa sahabbansa yana cewa musu ayyuhan nas inna allaha jalla dhikruhu ma khalaqa al ibad illa liya'rifu fa idha arafuhu abadu wa idha abaduhu istaghnaw bi ibadatihi an ibadati man siwah. Imam Hussein alaihi salam ya fito yana ce masabansa ya ku mutane, Allah azza wa jalla, Allah jalla zikruhu bai halicci bayi ba sai domin su san shi. Idan suka san shi sai su bauta masa, idan suka bauta masa sai su wadatu ga barin bautan waninsa. Kaga nan shi sai kawo ma'arifa ne a sani, domin ba za ka ibada ba sai da ma'arifa. In baka san Allah ba za ka bauta masa ba. Kaga sai aka ce don mutane su san Allah, su gane da Allah, don sun gane shi ne suke bauta masa. Idan abu ya zama abu ba zai tabbata da shi ba, kamar wannan cin ka'idodin usuliyun suna cewa abinda wajibi ba zai tsaya ba sai da shi ya zama mene, ya zama wajibi. Yawa idan aka ce an halice ka don kai bauta ne, in bautan nan ba zai yiwu ba sai da ma'arifa, an yi ka domin mene kenan, domin ma'arifa. Allah li arfu, saboda in baka san shi ba za ka bauta masa, saboda ka sai ce su ba bai halicci bayi ba sai domin su bauta, su san shi kai awwala, sai sun zauta su san shi, in sun san shi sai su bauta masa. Yanzu kowa da kowa ne ke bautan Allah? Ba kowa da kowa ke bautan Allah ba. Kamar da yawa zaka ji suna maganganu a kafafen watsa labaru, a karkajin su suna jawabai, manya-manyan mutane in suna jawabi suka rika cewa wai duk Allah ɗaya muke bauta ba. Su a wurinsu kamar ibadan yadda ka ga dama ne za ka yi. Ibada sai da ma'arfa, sai ka san Allah, ka san yadda yake a bauta masa, ka bauta ta haka nan sannan ya zama ibada, ba yadda ka zaba ba. Wani ya ce mai Imam Ja'far Sadiq a taron haji, ya ce ya ga mutane hululu, ce bana wasu kana nufin duk yan mutane abinda suke yi ba, wato kila yana ganin shi tun da ya ilzumta sun ce lazim ne kai ibadan nan ta hanyar bin su, shi yana ganin cewa wa'annan ai ba su ku suke bi ba, yanzu kana nufin duk ba kan hanya suke ba kenan. Sai ce ba shi kissan cewa to ai Iblis la'anatullahi alai ya ce ma Allah ta'ala bayan da ya umarce shi sujada ga Adam, ya ce ya rabbi, in ji Iblis hadaro mare ne cewa sai ya ce ya rabbi komai ka umarce ni zan yi, amma banda sujada ga Adam. Komai ka sa ni zan yi amma banda sujada ga Adam. Sai Allah ya ce ma Iblis, ya Iblis, ina so ka bauta mini ne yadda nake so ba yadda kai kake so. Shi Iblis yana son ya bauta wa Allah yadda shi yake so ne, ba yadda Allah ke so. Sai ce ya Iblis, za ka bauta mini ne yadda ni nake so ba yadda kai so. Yi sujada ga Adam, abinda nake maka ke. Sai Iblis ya ki, sai aka tsine masa albarka. Sai ce to kazalik komin bautanka in ba yadda Allah ya ce kai ba, ta inda Allah ya ce kai, to baka yi sama ba ibada ba. Mutum ne zai daina wahamin cewa duk mai wani irin abin duk da ya ga daman yayi da unwanin ibada ya zama ibada ka, sai yadda Allah ya ce a yi. To bari ka ci gaba da karanta muku abin da Imam Hassan ya faɗa, Imam Hussein ya faɗa. Ya ce sai wani mutum faƙamar rajulun فقال الرجل له رجل يا ابن رسول الله بأبي أنت وأمي فما معرفة الله. naga maka da iyayena me sanin Allah, ya sanin Allah yake, qal ma'arifatu ahli kulli zamanin imamuhum, ma'arifatu ahli kulli zamanin imamuhum alladhi tajibu alaihim ta'ata. Sanin ma'abuta kowane zamani imam ɗinsu wanda ya zama wajibi su da a gare shi. Ku ga mini inda ga lokacin da aka yi aiko annabin nan addinin Yahuda da Nasara yana nan, ya expire.
a gane gara ma mutum ya sha maganin da ya expire ko ya mashi allura da maganin ya expire illa kawai ya dan rube ya mutu. Amma idan ya addinin da ya expire ko ma ba ya expire ba tun farko ma ba daidai bane to ya shi kenan in sai je lahira wuta ke tunda ba shine Allah ya ce yayi ba. Da wanda ya addini da ya expire da wanda ya addini da dan adam ya kirkiro ba wanda Allah ya umarni ba, kaga ba addini suka yi ba. Waye addini? wanda ya addinin da Allah ta'ala yake so. To Allah yake wanne ne Allah yake so? Kowane zamani akwai annabin zamanin, in babu annabi akwai wasiyin zamanin. Yawa gane in wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi in dai shine annabin karshe to a kowane zamani akwai shi da halifa. In ko har ka ce bai da halifa ka kanka da cewa shine annabin karshe. Kai hata na wanda suka gabata je ina dauko wani magana wajen maulidi yake cewa ai ko annabawan da suka gabata tsakanin annabi da annabi akwai ausiya. In annabi ya zo sai aikin wasiyin karshe ya zama ya ka gama sai a koma ga wannan annabi. To haka yake kuma bayan annabi sanin imam din zamaninka shine sanin Allah, domin ba za ka bi Allah ba sai ta hanyar wannan imam din. Shine daga Imam Sadiq an tambaye shi dangane da wannan aya sai ya ce khalaqahum liya'murahum bil ibada, ya halice su ne don yin umarci su yi bauta. sai aka ce shi to faɗin Allah ko kuma walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida fa wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka wa dhalika khalaqahu. sai ya ce khalaqahum liyaf'alu ma yastajibuna bihi rahmatahu fa yarhamuhu. kun san suna ma wannan aya wata fassara ta daban cewa wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk wa dhalika khalaqahum, sai su koma da wa dhalika khalaqahum ya zuwa ikhtilaf. imam Rida yake cewa in dai Allah ya halice su don su rarraba ne in sun haɗu sun saba kenan. Allah ta'ala ya ce kuma wa tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu alai a ce in kuka haɗu ba ku farraqa ba a ce kun saba abin da aka yi ko domin shi kenan, ba domin rarrabuwa aka halici mutane domin rahama ne. illa man rahima rabbuk wanda zalika halaqahum ala lirrahmati halaqahum, ma'ana halaqahum liyaf'alu ma yastajibuna bihi rahmatahu fayarhamuhum. Sun ya halice su ne domin su yi abin da za su sami rahaman sa ya rama gare su. Wannan shi ma kamar nake cewa lamun kasdi ne ba lamun sababi ba. Wato wannan makasudin yin halittar mutane shine don a ji tausayin su, don su yi aikin da ya cancanci rahamar Allah ya ramushe su. Haka ne ya yi su domin wannan. To amma wasu za su yi aiki domin sami rahamar Allah ba su ba, kaga sun kauce ma abin da aka yi su domin shi ke. Haka da duka ibada an halice su don su ibada ne, wasu za su ibada ma ba su ba, kaga sun kauce ke. To kuma kaga mai da magana Imam Hussein ya nuna mana sanin imam zaman shine ma'arifatullah, domin sai da shi ake yin ibada. to kuma sai ce nan kummi ya ce ainihin halaqahum lil amr wan nahi wat taklifi wa laysat khalqatan jabr an ya'buduhu walakin khalqata ikhtiyar liya'tabirahum bil amri wan nahyi wa man yutilla wa yusi. haka nan ainihin ya halicce su ne a cikin kummi ke cewa ya halicce su ne don umarni da hani da taklifi ya kallafa musu ya to ba halittan jabra ne ba, kawai shi ne ke cewa sababiya, ba wai zai tilasta su ne su ibada ba a walakin halqata ikhtiyar, halittan zaɓi, wato suna da zaɓin su ibada din kokar su ke. saboda haka wanda ya imani ya kyautata aiki fa zalik, wanda kuma ya saba ka zalik. to na son mu ƙara suran koda a gurguje mu tashi, koda ba mu gama ba don abin da ya rage bai kamata mu ɓata lokaci a kai. muna maganan halittar mutane ne domin su yi ibada,
ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, ba ni bidan arziki daga wajen su, ba ni bidan kuma su ciyar da ni. Ma'ana ba na halicce su ne domin in amfana da halittarsu. Allah bai halicci halittarsa domin ya tunkuɗe wani sharri ba ko ya jawo wani amfani. Shi mawadaci ne ga ƙashin kansa, saboda haka bai yi mutane domin ya yaƙi makiya ba ko ya jawo wani amfani ba. Shi ubangiji ne, an bauta masa ko ba a bauta masa ba bauta masa ne mai shi ubangiji ba. In duk bayi gaba ɗayansu za su haɗu su zama zukatansu yana zuciyan mafi fajircinsu shine iblis, gaba ɗayansu su zama iblisai, to ba za su rage Allah da komai ba. In duk halitta mutane da aljanu za su haɗu su zama zuciyarsu yana daidai da na mafi nagartansu shine manzon rahama sallallahu alaihi wa, to ba zai ƙara Allah da komai. Shi yayi halitta ne ba domin kamar yadda zo a Najil Balaga ba, lam ya khalqa li wahasha wa lasta'anahu liman fa'a, bai halicci halitta domin kadaici ba, wai to ai shi kadai ne bai bari ya halicci abu wanda za su zauna tare ya ji daɗin zama da su, kuma bai halicce su don ya amfana da su. Halitta yayi ma'anar ma uridu minhum min rizqin kenan, ba da dan arziki wajen su ba, ma'ana ba ina halicce su ne don in sami wani amfani ba. Ma uridu an yi din ba na son su dauki dawainiya na ko su yi man wani abu zama wani abu. Bautan mutane da aljannu baya karan Allah da komai, rashin bautan su baya rage Allah da komai. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, Allah shine mai azurtawa kuma shine ma'abucin karfin kuma karfa, wato shi ya wadata ga kansa bai bukatan komai. fa inna lil ladina zalamu dhanuban mithla dhunub ashabihim fala yastajirun, to waɗanda suka yi zalunci suna da sakamako na zunubinsu cikin sakamakon abokanansu wanda suka wuce kenan. Ma'anan zanub a asalin luga igiya ce wanda ake ɗora goga a jawo ruwa, to sai kuma ana kiran gogan ma zanub, to sai kuma ana kiran rabo shi ma zanub. Kamar yadda zaka sa goga ka kamfato ruwa iyakan cika gogan zaka kamfato, ai sai shi ma sai ana ce mashi zanub, ma'ana kaso rabo. Wato waɗannan mutane suna da rabo. Nan ya fassara zanub da ma'anan, ya ce al-muradu bi zanubi huna al-azab ala dhunub, al-azab ala dhunub, azaba kan zunubi min babi itlaqil sababi ala al-musabbib, sababi akan musabbabi. Wai musabbabi zunubi ke kaiwa ga uquba, sai aka kira uquban zunubi. Amma zanub asali a lugha yana nufin kaso ne, rabo. Wato suna da rabo na azaba, shi gidan rabon irin waɗanda suka gabace su a sabansu. Su wane ne sabansu? Me aka yi ma mutanen Nuh, me aka yi ma mutanen Fir'auna da mutanensa, me aka yi ma Samud da Ad da sauransu duk ba an halaka su ba? To su ma waɗannan azzaluman yanzu su ma suna da rabo irin wannan, irin rabon abokanansu ta fanɗararru, yadda suka matsale suka gamu da rabonsu, su ma za su gamu da rabon mene? Halakan duniya da azaban lahira gobe kiyama. fawailul lil ladina kafaru min yawmihim alladhi yu'adun, bani ya tabbata makafirai a yinin nan da ake masu alƙawarin sa. Arsanin alƙawari shi ma mai daɗi ne, amma wannan an aro ne sai aka jefa shi a kamar ba a ce ma mutum an mashi alƙawarin wuta, sai da ake an mashi alƙawarin aljanna. Amma aka ce an mashi alƙawarin wuta an daɗa mamuzanta shi, saboda ainihin kamar a ce mashi albishirin ka ne ya ce gora a ce za ka shiga wuta, wato ainihin ya fi muzanta shi. To wannan tabbas kamar tabbaci hakikan kamar yadda aka halaka na farko suka je makoman su wuta, to haka su ma waɗannan da suka kikeme musu bi wannan manzo su ma kazalik. Saboda haka azzaluman da azzaluman yanzu duk ɗaya ne, ko yanzu ake asama ko nan gaba ma ba yanzu ma aka samu azzalumai duk ɗaya ne. Kakansu ko kuma ko ubansu ne zan ci, ko ubansu ne, ko ubansu Fir'auna, ubansu a aqida sun ga abin da ya same shi, to shi kuma irin mystic din Fir'auna shi suke har yanzu.
to kuma irin abin da ya sami fir'auna yana ta samun su kuma ba su dandar halakan muzantawa a duniya da azabin kiyama. wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahir. gaskiya na zuba a guje ne don na ga lokaci ya kure, amma dai gara da na zuba a guje da saboda ainihin lokaci ya kure mana. Nukan karo faranto balalan sura ma zan da Iraq insha Allah ranar asabar mai zuwa 12 ga watan Rabiul Awwal kenan za mu fara tarurrukan maulidi na makon haɗin kai a jere insha Allah wal azim, bisa turmuza hancin makiya wanda suke ta kutun suna tunanin ko za su sa kafiyu ne na awa 24. kusan gwamnatin kafiyu da checkpoint, za a sa kafiyu ne da checkpoint a ce an kawo hari, masu kishin islamu sun kawo hari a sa kafiyu dare da rana don a hana maulidi. to aniyan ku tabi ku, mugun kullun ku ya kare a kawo kanku. maulidin manzo Allah kuna so makiya annabi ko ba ku so sai an yi. wa sallallahu ala muhammadin wa Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka jira da mu da shirin take shi, ka ba mu ikon aikata. rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.